wata rana na je na yi asibitin Murtala haka. To irin emergency dama yawanci muke zuwa da daddare saboda nan ne za a kawo mutane da suke buƙatar taimako agajin gaggawa. To sai muka je haka, to sai aka kawo ta patient. Tun rana aka hada, to irin abokananmu sun kammala sun tafi suka ba mu ɗora. To na je biyar Allah nan na shiga zan duba ta za a yi mata wani abu tana gani na. Matan nan ta ce ina ai wannan ɗan daba ne. Ya saka kayan likitoci ya zo zai kashe ta. To irin mutanen nan ne ka gane na irin karkara haka ba su leƙa jewa ba. To sai take ta tunani ko irin ita lissafin da dai ta bayan an kammala komai take cewa ai tana da kishiya irin kishiyar ta tana son ta ga bayan ta. Sai ita tunanin ta ya bata haya ta haka ɗauko tunda suna gani a fana-fanan ƙasar waje ai mugu yana zuwa ya saka kayan likitoci ya shiga ya kisa ko ya ɓarna ya bata shi yasa ta ki yadda da ni. Sunana na gaskiya wannan aka yanka rago kenan. Sunana Adam Abdullahi Adam, kuma a nan garin Kano aka sintulo ne. To na farko dai gaskiya ni ba wai acting na zo yi ba. Asali ma ni da kawai da na shigo da wasu sabgogi na shigo ni crew ne. Continuity, set designer, props manager. Continuity shine ci gaban shiri. Set designer masu tsara guri kamar yadda an za ku yi da kuke tsatsara gurare. Props kuma wannan abubuwan da za a kawo shi a setting da shi. To abubuwan da nake fafatawa kuma ni buri na da kawai zama director. To sakamakon ina sabgar kuma dai ina dan karatu haka. To an ce ba a haɗewa yi da susar iya ne. To amma dai na dan haɗe su taura biyu na dan tattauna su kuma din na biye sai Allah ya taimake ni. Ne karatun kiwon lafiya. Dan halin yanzu ma ni RN ne, ma'ana register nurse. Ni nurse ne. Na aiki a asibiti amma sakamakon ba a haɗe biyu yanzu idan na kammala in ce ne acting je ne aiki sai dai kawai ina zuwa kyauta sadaka ne aiki saboda skills kai ya kwaci. Aure to ba aure kawai dai Allah ya kawo lokaci za a yi gazan shi aure da mutuwa duna mahalicci ne ranar da ya ce za ka yi dole sai ka yi. Budurwa to da budurwa dai gwara dula amma ana nan tafi an fara gargara ka gane normal zan kwandamo wata nima ne baro nan ba da jima'a ba zan ma gayyace ku. Gaskiya dai an mun kyauta guda uku amma guda ukun nan ɗaya ita ce gaskiya aka ruɗa ni ba zan mantawa. Kyautar farko kuɗi aka ba. So akwai wata ƙawa ta Aisha Umaira, akwai wani sunansa Abba dan Maiduguri ne. Shi fanɗina ne da ya fan irin duk 'yan gidansa fanɗina ne, 'ya'yansa matarsa da sauran jama'a. Kawai ya tuwo Kano dan kwai ya gani yana zuwa ya kira ta. Ya ce mata ai shi kawai abala yake son gani kala. Kawai ta kolo ni, tana kolo ni na ce ya. Ta ce ka tuwo ga wani ɗan uwana ne. Masoyi ne na to muka gaisa da shi, muka gaisa normal muka yi hoto, muna hoto ya tuttura jama'a su ce ai yau ya haɗu da ni. To da ran tafi kawai ya buɗe Lawrence and Benjamin dollars kenan ya kwaso su ya zuzzuge ya ce ai ga nan ai siyayyar azumi na tuttuba su dala 100 da yawa na ce kai ba da kai ya ce Allah ina ba kan na ga wani rakabu da gari gashi mun haɗu da kai wajen shugaba. Na ce a ka tashi ni a cikin daren nan na tafi na canza su gatsanni dai a nan ciki ne da na tafi aka canza su. Lissafi na ya daidai ita ce kyauta farko da ba zan manta ba. Na ga daloli kyauta aka ban saboda wai ana kauna ta hafi. To wannan kenan. Sai wata kyauta ita ma da aka yi mun ita ma dai gaskiya na ji daɗi sosai. Sai ta uku ranar da aka fara bani mota rarara ina da babar dina
kawai ina tafiya wani ɗan lawa bai a daidaita duk da fan ne amma dai ya zalunce ni. Kawai irin yana tafi kallo na kawai ya tafi ya je ya seta na ragargaje na zabga asidan da babar dina. To a shiryan nan asidan ɗin zai zama iya ne haske daga ƙarshe. Muka tafi gurin rarara aka gaisa aka kawai su yi ci sai ya tashi bayan an gama komai aka ce to za a tafi sai ce yana da jawabi a ce jawabin ka sai ce wato ina zaune sai wani labari ya riske na ko wani jarumin kawai yana tafiya mai a daidai sau ya kaɗe shi kai na ce kai ai ne to ni kake yana sai aka yi dariya sai ce to wannan jarumin da a daidai sau ya kaɗe shi daga yau a daidai sau ba zai ƙara kaɗe shi ba ni dan ban fahimci komai ba. To tun adan asasi a shi ya fahimci me ake nufi kawai magana ta gaba ita ce na kasa manta wannan kalmar na bawa Abala mota. Na lallai wa inna ilaihi raji'un ya ce na bawa Abala mota kawai asasi ya sallama kai na ce a ni ai an tashe ni na fita na ganta zugegiya ta wace na gaki an bani. Gaskiya dai kowane dan adam akwai wani burin da yake so ni burina shine gaskiya ɗaya daga cikin dalilan ma da suka sa ni nursing shine wata rana ina so in zama military nursing ina son soja gaskiya dai na gama rayuwata ta nan fil ina haɗe da gyaran nan to can zan kaɗa gaskiya. Abinci kayan ciki mana na son kayan ciki da ganda kaga ganda ta jiro mu ba magana an tashe ni. Aisha Ali Tsamiya kai wannan ai duniya ce ta bani safar sosai gaskiya so ni da ita wallo